Gurasa abinci ne na yau da kullum kuma yana da mahimmanci ga iyalai da dama a arewacin Najeriya. Yana kuma da mahimmanci mafi yawa ga mutanen da ke sayar da shi. Ku biyo mu yayin da muka yi hira da wani bawan Allah da ke samun rufin asiri ta hanyar sarrafa gurasa. To, Assalamu alaikum wa rahmatullah. To da farko dai kamar mun fara sana'ar gurasa tun daga 2012 zuwa 2013, wadda yanzu aƙalla ya kama muna ta shekara wajen ta 12 kenan da zuwa 11, shekara 11 zuwa shekara 12 da fara sana'ar gurasa. Wannan shine. Sannan kuma sai tambaya ta gaba, kamar irin abubuwan da ake haɗa gurasa da shi. Yawanci kamar yanayin ingredients da ake haɗa su, kamar ana haɗa gurasa ne da fulawa da kuma yeast, shine abubuwan da ake haɗa ta. Sai kuma yanayin sayanta, kamar yadda kuke gani, yanayin yawancin customers da suke sayan gurasa, wasu suna haɗa ta da steak meat, tsire kenan, wasu kuma suna iya haɗa ta ne da kaza domin a samu sauƙin ci da kuma yanayin taste ɗinta zai fi maimakon mutum ya ci iya ita. Amma ko da iya ita mutum ya samu ya ci, gaskiya alhamdulillah gurasa abinci ne da yake da riƙe ciki, yake da sauƙin farashi. Wannan shi ne. Daga lokacin da na fara sana'ar gurasa kawo yanzu, sai dai na ce alhamdulillah, tunda mun fara sana'ar gurasa ne a ƙasan wasu waɗanda suke iyayen gidanmu ne. Sun ɗauke mu aiki, mun fara a ƙasansu, ana biyan mu. Da irin wannan biyan da ake mana, muna samu mu aje, mu samu mu ci na abinci, mu biya buƙatar da wani, kamar yin gudunmawa ga gida ko kuma taimakawa iyaye, kuma wani mu samu mu saving ɗin shi mu ajiye domin buƙatar kanmu. Da irin wannan saving, cikin ikon Allah har muka samu tare da abokan aikina muka samu ci gaba, muka buɗe namu na kanmu, wadda daga lokacin a baya muna yara muna maintenance na wuraren iyayen gidanmu na shi wannan gurasa, har Allah ya bunƙasa mana da irin ɗan abin da muke ajewa na biyan kuɗin aiki da ake mana, muka samu damar buɗe namu wajen. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi alhamdulillah na buɗe nawa. Sannan kuma yanzu haka, bayan gurasa da nake kawowa, ina sai da kaza gasasshiya da ɗanya, ina sai da nama tsire gasasshe da ɗanye, muna sai da gurasar kanta, sannan kuma da sauran nau'o'i na nama daban-daban. Wannan shine irin ci gaba da na samu dangane da sana'ar gurasa. Kawo yanzu alhamdulillah kasuwanci yana ta ƙara bunƙasa a kodayaushe, inda aƙalla a rana mukan iya sai da kaza sama da guda 15 zuwa guda 20 gasasshiya. Banda ɗanya da ake saidawa, muna sai da tsire sama da na 100 zuwa sama da haka. Banda gurasa daga 60,000, 70,000 zuwa sama da haka a rana. Wannan ci gaba ne da muka same shi, kuma kodayaushe muna ƙara samun sa, sai dai mu ce alhamdulillah. Wannan shine kaɗan daga cikin amsar da zan iya badawa dangane da ci gaba da na samu dangane da sana'ar gurasa. Wannan shine a taƙaice. Assalamu alaikum. To gaskiya ita gurasa abinci ne wanda yake da farin jini, musamman a gari da yake na albarka ta kasuwanci irin garin Kano. Dalilin da ya sa gurasa take da farin jini, abinci ne wanda yake da sauƙin farashi, wadda za a ga mutum da naira 200 ko da naira 300 zai samu dama ya ci, alhamdulillah ya samu biyan buƙata.
sannan kuma abu ne wanda yake da matuƙar daɗi gaskiya. Alhamdulillah, gurasa tana da sauƙin kuɗi sannan kuma tana da riƙon ciki. Wannan shine dalilin da ya sa gurasa ta dai ƙaurin suna kuma aka fi cinta a fiye da sauran abinci a gari irin na garin Kano. Baya da haka sai irin lokutan da aka fi cin gurasa su ne irin daga misalin ƙarfe 3, ƙarfe 4 na yamma har zuwa sallar isha zuwa 10 na dare. Yanayin lokutan nan gaskiya su ne lokutan da aka fi cin gurasa, musamman kamar sauran 'yan uwana masu kasuwa da suke yin gurasa da stick meat wato tsire ko kaza. An fi bari a ci da yamma ko zuwa da daddare, tunda a lokacin ne mutane sun dawo daga wajen aiki, wani yana sauri kafin ya je gida a ce sai ya jira abinci an gama girkawa. Idan ya tafi da wannan gurasa zai samu lokaci ya ga ya ci, ya samu nutsuwa kafin ya ci abincin gida. To dai a taƙaice lokutan da aka fi cin gurasa dai gaskiya lokaci ne da yamma zuwa dare. Wannan shi ne, musamman a ce an samu mutum yana da damar da zai haɗa ta da nama ko da kaza, sai ya fi jin daɗin ta irin waɗannan lokutan. Idan wannan shirin al'adun abincinmu ya yi muku tasiri a zukatunku, don Allah ku yi like, ku yi tsokaci, ku raba wannan bidiyo, kuma ku yi rajista da tashar YouTube ɗinmu.